Excuse! Haba, kilan bata nan ne. Excuse? Mala. Ha? Mala ya da wani sabon salo ne haka? Yau sabon salo ka zo mala? Sabon salo babba yau a gidan nan ya gaya miki na zo da sabon salo. Ta tafi wannan ki gani. To, sanin da zuwa mala. Yawwa sannan ki. Yawwa. Garin ɗauko abinci. Tukuna dai ya tsiga da abincin nan dai tukuna. Zo zauna ki. Sanin da zuwa mala. Yawwa barka da ya gida. Yara na ya kokari. Lafiya kalau. Ina yaran nan ki? Ya fita kasan ba zama. Allah sarki. Yanzu na zo da sabon salo ne. Mun daɗe mana rayuwa cikin wahala. Kasha mun fara tsufa. Ba mu san jin daɗin duniya ba. Daga yanzu rayuwar tura za mu ci gaba da yi ba za mu ringa yin rayuwa irin na Hausawa ba. Rayuwar Hausawa wahala ake yi. Yanzu na farko abin da za a fara. Idan zan fita aiki na gari ya waye za ki rungume ni. Sannan in na dawo za ki rungume ni. Kina ji? Yawwa rayuwar da za mu. Malam tsofai kuma? Runguma kuma da iri. Haramun ne ni ba mijinki ba. bane. Ina gani ma sai mana dariya ai. Ni ba mijinki bane. Kwan Allah. Ni da na gaya miki kallon rayuwar da zamu ringa yi kenan. Yanzu tashi ki ki dauko mu abinci na wace gani tun yanzu a fara rayuwar ma ki gani. Tashi ki dauko mu. Malam ya zo da sabon salo. Ni wallahi da ma sani ma bature aka haifo ni ma. Malam ai wallahi da an sani. Wallahi da an sani. Ba a sake wa tuwo suna malam. Ka je ka tara rayuwar wahala. Kai kenan ba wani jin daɗi ba haushe da ka je ka matan ka ma ka ɗora mata hannuwa ka faɗa kana tafiya ya dinga ce maka a dinga kallon ka ai gara kawai mu koma rayuwar turawa kawai ka zo da sabon abu ware ma kuwa yawwa kin zo da cokula guda biyu ko zo da cokula guda biyu ya zan yi yadda ake soyayya ina abincin ta cokula yawwa ko kefa mai da yaji cika mana mai da yaji ne na ga a ci a marmari ne malam a sha'awa kuma gashi ko irin ganyen na turawa baki sa mana ba dan baba ma naman kaga ya fita bai zo ya siyo ba sai dai in ya dawo malam kenan kuma kin san fa turawa fa in suna ta abinci ba su cinyewa duka ko da ba za ka koshi ba haka cinye duka kaɗan rage ɗan kaɗan abu a'a malam ni dai ban koshi ba zan cinye akan me ina a sa cin na kawai na ƙarshen ya fi lada kai fa malami ne sai ba za ki gane wani ba za ki gane ba to ma ɗayan nan lada gare shi ya ba ki ga wancan ya fi daɗi ba na iya ka zo da sabon abu to wani kefa a malam ya zo da sabon abu ya zan yi yara su gani su mana dariya ikon Allah gotai to me dan baba ma dariya zai mana ya rage bai ba da mun ba batu da shi ma fari ƙarfi za ki gan shi to yanzu ya za a yi da ruwan sai abin da ka ce ne ban ƙoshe ba zan sha ruwa malam yanzu ya za a yi da ruwan sai abin da ka ce ai da ko mun kirke mu ya ka tsofe ka da mijin kai ka maka wani sabon salo haramun ne to ya zan yi rike mun shi aka to inda dai muke gani a TV oh ikon Allah kin ji sai wani kwalkwal Allah ya kawo mu a hankali ake sa ruwa malamu bakaken fata fa ina zami na sa to yana kwaikwayo ai ina gidanmu na gado baka dai kushi ba a takaice ani da ya ishe ni ai fa sai kin kara na kushi masu bai to samu wani salo ne a baka abinci a baki ko da ma ba ta kushi ba haka za a bar shi haka nan saboda turawa suka ci abinci ba su cinyewa duka ana barin wani abu da wani sabon salo wani bakon za ba in ya zo a zubar da shi a bola subhanallahi alhamdulillah wala ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na da abun malamin cika aura ba sai ba da yanzu ba ƙarike muke ba da kin sai mun arne malam ya zan yi in dan baba ya zo ya ci sauran a'a
ban yadda ba, sashi a nan, je shi a nan, ba zai cire guwa ba. Ya na iya. Ina ƙara tuna miki fa in zan fita da safe za ki rungume ni, ki ce I love you. Sannan yaron nan ma ba zai ringa ce min baba ba. To me zai ce maka kuma? Daddy. Daddy. Daddy da Allah na gode maka. Ke kuma zai ringa ce miki momi. Ni kuma ya ringa ce miki madam. To ko dai da bai za mu koma malam? Da bai. Da bai za to nan ne ka san abin nan din. To dai ai matsalar in aka je yin passport fuskan ki ba zai dauka bane. Me ya hana? A ina. Amin ne ko Kin yi turanci? A'a koya ake sai ka sani a makaranta. Tab dai a ba iya ba. Suna bude min aji. Dan baba na aji ni ma ina. Ina cewa dai zo nan me nake nufi? To ina ai sai ka fassara min. Ka riga ma koya min a gida. To yanzu ba gashi na fara koya miki rayuwar turawan kin zo kina ta wani surkulle wannan kayan ma da kika sa daga yau kananan kara ki sadan ciwo miki wando da siket da irin abaya din nan shi zaki rinka sawa. To a tura da laraba ke sa abaya ai. Ba komai laraba ke sa abaya. Ba komai kin san askirin? Me dan fara faɗa ji? Askirin. Kire kin fara ziyo. Tun da muke da ke yau shekarar mu 70 da wani abu da aure. Assalamu alaikum. Salamu. Salam. A dan baba ka dawo lafiya. Lafiya ro dan albarka lafiya dawo. Sanan ka zo na dan baba sannu da zuwa. Sannu amma ka ce. Ka shiga ne shiru dan baba. Ban Allah. Yanzu kana ji. Da ni da mamanka gidan nan ma dai gaba ɗaya dai ba wai ni da mamanka ba. Mun koma yin rayuwar turawa. Kana ji? Kana ji ko? Haka sake ƙara ce min baba, in ka ƙara ce min baba wallahi kana uban karanci, ka ji ko? Da. Daga yau suna na dadi. Change. Dadi. Yawwa. Wancan kuma momi. Momi yawwa, haka da karmi ce mamanka. Ni ka ce mun dadi, idan ka ce mata momi. Kana ji ko? Yawwa. Dan baba mun koma turai. Ya ka yau fa yake cika shekara 3. Haba! Yau shekara 3 a duniya? Masha Allah, yau da amaka furnan bani. Tashi yaro kaji. Alhamdulillah. Zo nan, happy birthday. Sai ina kuwa. Happy birthday! Inna lillahi. Mata kai hauka ne? Malam ba lafiya. Happy birthday. Haka turawa suke yi malam. Kwarai ma kuwa, happy birthday. Malam ni ba da dana zo nan mu je. Happy birthday. Malam bai da lafiya. Hauka ake yi. Happy birthday.